mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku share, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kai tambayan kan baka amsa, to sai dai ka sani kai sentence biyu ko uku, in kuma kaki zan je ga mai tambaya na gaba. Kar kai ta kawo mana wasu bayanai na daban, kai tambayan ka. A to shikenan na gane. To a John wato a 2022, a to a gurin Jesus yace ku karbi ruhin, to wanda suke gurin sun karba. To tunani na ta yaya aka yi wannan ruhin da ake cewa zai zo har ya tsallaka wato ya tafi aka ci Annabi Muhammadu ne wato zai gaje Jesus. Dan uwa yayi tambaya dangane da bayanin John 2022 inda aka ce wato ya ce ku karbi ruhi. To ai a wannan ayan ba ana maganar wanda zai gaje shi bane, ana maganar ruhi ne a lokacin, kuma lokacin ruhin yana wannan gurin. To kai a yanzu bayaninka wato na daban ne, saboda ba John 2022 ne yanko ba, ni a lecture na Gospel of John sura na 14 aya na 16 ne yanko. A gurin yake zan roki uba da yake sama ya turo muku wanda zai shiryar da ku. A Gospel of John sura na 15 aya na 26 kuma yace wanda zai gade ni, wanda za a turo shi daga gurin babana, shi zai gaya muku abin da zai faru gaba, kuma zai ta jaddada sunana. A Gospel of John sura na 16 aya na 7 kuma yace hakki ne a kaina an gaya muku gaskiya, saboda ni dole zan tafi, saboda in ban tafi ba shi mai shirwan ba zai zo ba, idan na tafi za a turo shi. To kai ka tafi can John chapter na 20, ni kuma ina maganan chapter na 14 zuwa na 16. To inda nake bayani daban, kai inda ka je ka yanko daban. To yanzu da Allah menene manufanka kenan? Gospel of John sura na 20 yana magana akan ruhi, kuma lecture da nayi ba akan Holy Spirit ba, akan wanda zai gaje shi. Holy Spirit ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wanda zai gaje shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin ka ji lecture na mako? Wato shi sa na ce baka na zo a makare ai. Amma ka ce ka saurari irin wannan lecture da nayi a Peace TV. Ina faɗa to na yi ta maimaita irin wannan lecture a Peace TV ai. A to yanzu bari dan gyara tambaya na. To dai ka sani ruhi daban, Annabi Muhammadu shi ma kuma daban. Kuma Jesus tsira da aminci yayi bayani wato a Gospel of John sura na 16 aya na 12 zuwa na 14. Yace ina da abubuwa da dama da nake so in gaya muku, amma yanzu ba za ku jure ba, amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo, ba zai ta magana akan sa ba, abin da yake zai gaya muku za ku ci, kuma yana ta yaba sunana. To waye wannan wanda yazo yake hakan? Holy Spirit kenan mana. Dan uwa kana fahimtar kalmar turanci kuwa? Gospel of John sura na 16 aya na 7 yace ya kamata ku sani dole ne zan tafi, saboda in na tafi ne wato shi zai zo. To Holy Spirit kuwa yana nan tun kafin Jesus ma ya zo wannan duniya. To kaga ba zai zama ka ce wai Holy Spirit bane. Ka ce in nayi nasara akan ka zaka zama musulmi. A to ne ba san da wani yare kake fahimta ba. Ani ina jin turanci sosai. To Bible ya ce Holy Spirit yana nan tun kafin aihuwansa, tun kafin ma a haifi John the Baptist. To kuma ne ka san John the Baptist ya zo wato kafin Jesus, ko ba haka bane? Kwarai haka ne. Kuma ka san dai Holy Spirit yana nan lokacin da aka yi baptism ma Jesus. Kwarai yana nan. To amma kaji Jesus ya ce sai ya tafi wannan magajin san zai zo, ya kace ta zagawa. To shi sa ma na shigo maka da maganar mathematics. Ba magana mathematics muke anan ba, muna magana akan Bible ne, bana so na koyi mathematics. Ko zan koyi mas ba a gurin ka ba. A to amma za mu yi amfani da analogy mu kikkiro wato bayani. A saboda ina da yakini cewa a ina aka ce a mathematics mu yi using analogy mu kikkiro bayanai. A nace a bangare na rayuwa, nace a wani bangaren mathematics kake magana. A ina a mas aka ce aka yi amfani da analogy a kikkiro bayanai. A wani littafin mathematics aka faɗi haka, wani littafin mas ne shi haka? Kamar littafin mas ne faɗi haka. A wannan magana ne mai zaman kansa, ba an ce wai mathematics ba. Nace maka wani littafin mas ne ya ce a amfani da analogy a kikkiro bayanai. Kai ɗaliban mathematics ne? A'a, na ɗan yi mas dai kaɗan. To wani littafi ne ya faɗa ya ce a amfani da analogy a kikkiro bayanai? A'a, wannan ba a mathematics bane. A to yanzu kai da kai kuskure kenan. A'a, ba kuskure bane, wato wani bayani ne na dawo kawo shi da daban. Kamar littafin mas ya ce amfani da analogy a kikkiro bayani. A'a, ka gane wato bayanin daban-daban ne. Ka kira mathematics kai kuskure ko ba kai ba? A bayanan ba haɗu na kawo su ba, wato ɗan misali ne. Kace a mathematics ana amfani da analogy a kikkiro bayanai. Shin ka faɗi hakan ko kuma baka faɗa ba? A to kasa a magana ba a iya sa kuma da full stop, ba wai ina bayani akan abu ɗaya bane. A to ba a kalma ɗaya nake nufi ba, wato ina ansa ɗaya tambayan ka ne sai ne magana kuma akan mathematics. A to me kake nufi kenan? A to kaɗan ya haƙuri malam. Ya zaka ce ba kuma a magana? Idan kai magana akan gane inda ka tsaya da kai alamun motsin rai. Sai dai ka ce in ana magana ba a faɗa, kawai sai dai a ga alama, amma kuma in kana rubutu wato dole ka rubuta wato kuma. To dai kai tambaya kuma na baka amsa. Kai tambaya akan Gospel of John sura na 20 aya na 22 kuma na baka amsan ka ya wuce. Na riga na amsa, na wuce guri, in baka fahimta ba ya rage naka. To domin ci gaba da sauraron karashin wannan amsan, ku biyo mu a kashi na 3 tsakanin Dr. Zakir Naik da kuma wannan ɗalibi a tashar ku mai tarin alheri.